Ku danna subscribe domin samun soyayya ita ce ta zama suna sama. Oui, to. Aha! Aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Tasiri da na kansu soyayya ita ce ta zama silar aure. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya. sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama silar aure. Ha! Nike so darajar ɗa namiji tunda da hawa Aure, Nike raba ya da umma idan ka cire mana mutuwa. aure, Tarayin gidan mijinta su zama abokan shawara. aure, Rayuwar aure da daɗi ni ma rana na zuwa. Aure. Yadda dinna da haka in ne aure sai kun ga dai haske. aure martaba daraja ne mai tarin yawa Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama silar aure. Mai da martaba da isar mu cikin aure suke. Aure, Ba ni na faɗa ba annabi ne ya faɗa kuma na rike. Aure. Kar ka yi mana dare da mamu da haka littafin yake. Aure. Jar kokonto zo ka ji yadda hadisin nan yake. Aure. Kuma ragi ba an sunnatu falaisa minna in ji manzo na. aure martaba daraja ne mai tarin yawa Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama silar aure. Wani mutum idan ba aure ya zama kankane. Aure, Aure ke sa amana haiba duk ni'imar sani. Aure. Yalwatar arziki idan ka yi aure duk ta salar sani. aure, Zuwa kwarakar budar ka alaci kafin yin sani. Aure. Da duk kai kau kana a gidanka iyali ke wadata ka. aure martaba daraja ne mai tarin yawa Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama silar aure. Ke sawa ka gara mamme ya koma mai kiba. Aure, Shike sawa kan ga sanne ya zama mai kwarin gaba. aure, Ke sawa ka ga mata da yawa mazaje san goba. Aure. Darajar aure ta sa kowa yayi zai da kamar ta ba. Aure. Ko a fannin shimfiɗa a gado yake gubro na saman tsinke. aure martaba daraja ne mai tarin yawa Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama silar aure. Ke sawa kan ga ya mace na gaba na da ɗayan aji. Aure, Yake sa mace ta rangada haka don birge miji. aure, Shi ne ke sa darajar mu ta ɗaukaka har ga Ubangiji. aure, Aure suna ta annabi ne darajarsa aji. Ta sai duk wata ɗaukaka da karama ta tare cikin aure. aure martaba daraja ne mai tarin yawa Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama silar aure. Niyyar aure ya ga buɗi ba wani mai hali. Aure, Yake sawa samari kai mun yi niyyar gini. aure, Kafin kwana ashe kuwa dole a hau hanyar yini. aure, Cikin aure na san wata gayya wai goron tiliyan Aure. wacce in aka kai maka ita ce ke nuna ma zuwan aure. aure martaba daraja ne mai tarin yawa Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama silar aure. Aure ne sanar ai taro ai muku addu'a. Aure, Shi ne ke sa idan da rabo ku ga tarin zuri'a. aure, Su faɗa da duniya ko kuma ta si muku addu'a.
addu'a aure lallai kuwa gaskiya ne aure ya zama jami'a a cikin sunna ta annabi aure dai shine sunar kowa aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angon da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zamo silar aure yana ta ina kira ne aure kar mu tsaya haka aure shine mafita samari shine ke tara baraka aure da kan saniyar aure komai ke daɗa haɓaka aure ko baka da shi ka saniya sai Allah ya yi maka ni ma haka nan ke wata rana sai ku gana ta mai aure aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zamo silar aure aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zamo silar aure aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zamo silar aure Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.